Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku al'ummar duniya baki daya. To jama'a, sunana Usman Ibrahim Usman, wanda aka fi sani da Mr. JB mai waka. To gaskiya na tsaya ne tunani kan cewa bai kamata a ce mu kanmu muna ji muna gani ana wannan al'amari na Adamu a ce ban fito mun tofa albarkacin bakinmu ba, saboda wannan abu ne wanda ya kasance babban al'amari. Ya kamata a ce a tsaya a duba al'amarin Adamu da kyau. Jama'a, ku tsaya ku duba al'amarin Adamu da kyau, ku gane me yake nufi, wanne sako yake so ya tura wa duniya game da industry, game da Kannywood, wanne sako yake so ya tura. Saboda a yanzu Adamu idan aka tsaya aka mai tambayoyi akan al'amarin nan da yake faruwa, ya san me zai ce game da yan Kannywood, game da ita kanta Kannywood. Yana da abubuwan da zai faɗa, saboda mu mun sani, mu shaida ne. Sai ka zauna da Adamu zaka san halin Adamu, in baka zauna da shi ba zaka ce Adamu bai da mutunci. To mun san cewa Adamu mutum ne na gari, ko mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda ya san ya kamata. Adamu mutum ne wanda ya san ya kamata, kuma Adamu gaskiya tsakani da Allah ba zan koya muku ba cewa Adamu in dai ba zama kai da shi ba, kakka kuskura ma ka faɗi aibinsa, saboda sai ka zauna da mutum kowane ne sannan zaka san waye shi. Saboda Adamu wallahi tallahi ya san darajar mutane, yana daraja manya, yana ba yara mutunci, sannan yana taimakawa al'umma. Can sai ka je unguwarsa ma da garinsu ma complete zan cewa garinsu, sannan zaka san waye Adamu. Duk wanda ka ji ya kushe Adamu to wallahi dan hasadarsa ne, wallahi dan hasada ne. Amma Adamu wallahi mutum ne na gari, mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda ya san ya kamata. Saboda haka ni abin da zan ce anan shine ku tsaya ku duba al'amarin Adamu da kyau. Wallahi in dai ba ku tsaya kun duba ba, za a ci gaba da dawwama ne a haka a cikin industry. Ya za yi mutum yana abubuwa suna ta faruwa da shi, amma sai a tsaya a zuba mai ido, ba wanda zai yi magana. Ba ma iya Adamu ba, akwai abubuwan da suke faruwa a ƙasanmu Najeriya. Ba kowanne al'amari ake tsaya a 'yan industry, 'yan Kannywood mu yi magana a kai ba. Saboda idan kuka tsaya kuka duba, za ku ga abubuwan da suke faruwa a cikin kasar mu, wa kanmu baki ɗaya, al'ummar ma kasar ana cutar da mu ta wani bangarori, ko mun shiga wani husuma, ko ai mana wani abu, ko kuma ga su nan. Amma wallahi abinda za ga dan social media ya fito ya magana akai, abinda bai kamata bane ba, sai kaga ya fito yayi magana, amma abinda ya kamata ba za a yi magana ba. To wannan al'amari na Adamu a tsaya a duba shi. Wallahi in ba tsaya an duba ba, akwai damuwa ato. Saboda gaskiya mu kananu ne, yara ne kuma a gurin kuma mu yara ne a industry. Don akalla ba zan ce ba shekara ta bai fi 13 da shiga industry ba, tun ina